Kake yi a wannan guri da muka same ka kana kwance? Kwanciya nake yi. A nan kake kwana? Eh. Eh. A wannan baka tsoron yanda kake kwana ko wani abu zai iya cizon ka ko maciji ko wani abu? Allah ne yake kare. To me dalilin da yasa ka zo kana kwana a daji? Kwana kawai nake yi. Malamina ne ya ce yana Kallo na. yana kawo kuɗi da shinkafa, shine sai na gudu na makarantar, shine nake kwana a lambu. To shi babanka ya kasa rike ka ne ko me ce? Rasuwa ya shi. To me yasa ita mamanka bata rike ka ba? Mijin da ta aura shi ya ce ba zai iya rike ni ba. To yanzu ka kai kwanaki nawa kana kwana a wannan dajin? Na yi sati ana. Ka yi sati ɗaya. To ta yaya kake cin abinci? Bara nake zuwa. Bara kake zuwa. To idan ka samu kuɗi kake samu ko abinci kake samu? Abinci ina samun kuɗi sai in siya wani abu. Me kake da kuɗin to? Abinci nake siya. To yanzu wannan gurin kana son ka ci gaba da kwana ko kana so a ɗauke ka? Ina so a ɗauke. To, ka ce ya sunanka? Zahardin. To ya sunan babanka? Wa? Tasu. Zahardin Tasu sunanka. Ya shekarunka fa nawa? Daga wani gari ka zo? Garin Bakwai. Cikin Nijar ne ko Najeriya? Nijar. Can wajejen da Jibiya kenan ko? To, an ce kana tare da barayin daji. Me kake musu? Turo ka nema musu da masu kuɗi da busashi. A nema musu da masu kuɗi da busashi. Idan ka gani ka je ka gwada musu. To in ka gani sai ka sayan da ka koma su taho tare da kai da daddare kenan a kore busashen. In kuma mai kuɗi ne a ɗauke shi a mai kidnapping. To kuma an ce ka iya bindiga, gaskiya ne? Ka iya harba bindiga? In na baka za ka iya harba? To bari in baka mu gwada mu gani. Na tabbata ka iya. Wa ya koya maka ita? Su suka koya. Su ɓarayin dajin? Kayi ɗau lokaci tare da su ne kun shekara? Ba ku shekara ba? To daga zuwan ka wajen su suke koya maka bindiga? Bawan Allah, ka yi gaskiya sai ka huta duniya da lahira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa az-zulmu la yadumu wa in dama la yanfa. Zalimci baya dawwama. Har kaga kana zalimci, wallahi wataran sai an ga bayanka. Yace wa in dama la yanfa. In ma kaga abin zalimcin ya dawwama kana yin sa, ya ce layanfa ba zai maka amfani ba. Wannan bawan Allah yana zalimtan mutane sai ya zo ya zauna nan kafafun shi biyu lafiyarsa kalau, amma sai ce wai shi gurgu ne, sha dauko shi a kawo a zo a aje bai iya tafiya. Wata ran da aka zo aka aje shi yana zaune haka, kowa ya san shi gurgu ne, ana bashi taimakon da za a iya a bashi. Sai ga wannan akuya ya zo kawai ya bar kowanda ke wurin. Akuyan ya zo kawai yana sai gaban shi, akuyan na ta turin shi. Wallahi ku duba, da albarkacin akuyan nan sanda aka ga ashe karya yake yin, shi ba gurgu ba ne, kafansa biyu kuma lafiyarsa kalau, amma kawai saboda ya zo ya zalimce mutane. Ku kalle shi, gurgu na iya yin haka? Allahu akbar.
to kun gani, ku kalle har zuwa karshe za ku ga inda akuyan ne zai sa shi ma ya tashi ya saya har ya yi tafiya, wanda mutanen da ke wurin sun jima ba su san ma yana iya ya yi wani motsi da jikin shi ba, balle ma ya yi tafiya. Wato irin wannan mutum me za ka samu cikin wannan karatu ne da Allah ke gwada mana. Wa duk wani zalunci da kake yi, wallahi wata ran sai Allah ya kunyatar da kai. Allah ya ce mana cikin alkur'ani, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Babu wanda ya san adadin sojoji na Allah sai shi Allah. Ku duba, da akuya fa Allah ya dauki ya tona asirinsa, kamar yadda kuka ga Allah ya dauki ruwa ya tona asirin fir'auna. Kun ga yau gashi ya tashi ya saya, mutumin da ya ce bai iya tashiwa, amma gashi yau yana sai kan kafafun shi, ya sake zama. Akuyan ya ce sai ka tashi ka yi tafiya kuma mutane su gani. Kamar yadda Namruzu ya ce shi Allah ne, har yana ce ana ohe wa umid, ina kashewa, ina rayarwa kuma ina kashewa. Da Allah zai tona asirinsa, wannan sauro ne ya zo ya shige mai cikin anci har ya shiga cikin kansa. To ku duba wannan mutumin da ya ce bai iya tashiwa, baya da kafa, to ya tashi ya saya. Ku ci gaba da kallo, kun gama da kafansa zai tashi ya gudu. Ku dai ku ci gaba da kallo har zuwa karshe. Kawai mai wannan ke nuna mana mu ji tsoron Allah. Duk abin da kake yin shi a boye, wata ran sai Allah ya fito da shi fili kuma ya gwada ma jama'a kamar ga abin da kake yi. Mu daina zalunci muna boyewa. Haka wata ta tashi ta je hotel, matan aure ta je ta hadu da farka, tana cikin dakin da farka ba san me ya faru ba, sai ta mutu can. Abin kunya. Yan hotel suka zo suka bayyana, gashi ku kalle shi, gashi nan yanzu akuyan, Allahu akbar, ya yi tafiya. Mutumin da kowa bai san zai iya tashi ya saya ba, amma kun ga ya gudu da kafansa fa ya yi tafiya. To ku ga mamakin Allah, yanzu an tura akuyan ya je kuma har yau ya je ya ture shi saboda mutane sun ji haushin shi. Amma akuyan kawai ya ce a na zo ne in bar ya san, kowa ya san karya yake yi. Kun akuyan bai ma kusa da shi kuma ba, tunda gume shi bawan Allah, kariba gani Allah, kariba gani shi ke ba su kulawa, abinci da sutura da ruwa da komi, shi ke da kudin makaranta da komi, ya gina musu gida. Kariba Allah, kariba gani Allah, jin da Allah, kariba gani Allah. Ya shigo gidan, kariba ga yadda suke taron goma, ya suna dariya, suna annashuwa, suna jin daɗi, shi ma kanshi yana jin daɗi. Allahu akbar, Allahu akbar, iko Allah. Da Allah kariba gani. To wannan shine wanda ya kamata a ce mu muna yi wannan abu. In Allah ya ba mu hali, ya ba mu dama, ya ba mu ikon yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Madasan dan Isa, ina muku dubin gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku, da fatan kuma kuna cikin koshin lafiya. Naku ne Bahar Oriba dan Isa. Gaskiya jama'a, wannan abu shine wanda ya kamata dukkan musulmi a ringa yin. Allah ya bada iko, ya bada hali, ya bada iko. Wannan gina gidan marayu yana da kyau. Yanzu ka diba ga wannan bawan Allah, gidan marayu ne ya gina, gashi yana kula da marayu ciki, komi shike marayun nan, komi da komi. Kadiba gani ya kaza, diba gani da yazo gidan ya kaza ziyara gidan, da Allah kadiba gani marayu na runguma shi, suna runguma shi kamar sun gama hin, suna jin daɗi, suna annashuwa, suna jin kwana da dariya, jin daɗi. Shi yana jin daɗi, suna jin daɗi insha Allah, kuma Allah ta ƙara mishi arziki. Kadiba ga dukkan abin da yake marayun ne, ya gina tafarin gidan marayu, yana kulawa da shi, kuma duk da haka Allah ya ƙara ɗauka shi, Allah ya ƙara mai arziki kwarai. Da Allah kadiba gani da Allah, wannan marayu sa ta runguma wannan bawan Allah, sa ta runguma shi da manya da ƙana, ko sai ya rungume shi bawan Allah. Kadiba gani da Allah, kadiba gani shi ke ba su kulawa, abinci da Allahu akbar, iko Allah. Da Allah kariba gani. To wannan shine wanda ya kamata a ce mu muna yi wannan abu. In Allah ya ba mu hali, ya ba mu dama, ya ba mu ikon yi, wallahi wannan abu